amma a subta mala inuwa ko? Ai mai ma musanta malam inuwa wallahi. Alhamdulillah. To duk inda malam Ibrahim Hassan dan kwamba yake ka je ka same shi ka ba shi haƙuri ka tabbatar da cewa ya haƙura, domin wannan bawan Allah kalmar da take yawo a kansa ita ce ba rabo da gwani ba mai da kamarsa. Shikenan baba, in Allah ya yarda duk yadda zan yi zan nemi mai girma malam Ibrahim Hassan dan kwambo a wannan jiha tamu ta Gombe, zan ba shi haƙuri. Na san amfaninsa, na kuma san ranarsa, na kuma san dukkan abubuwan da na faɗa wanda ba su dace ba a kansa. Ashe mummunar fahimta ne masa, shine mutum cikakke aƙili adali wanda ya cancanci jagoranci, kuma insha Allahu duk yadda zan ba shi haƙuri, kuma duk yadda za a yi zan neme shi. To haka ya kamata, domin butulci a rayuwa bai yi ba. Mutumin nan dusa mai guba ce maganin haɗamammiyar tinkiya. Ka ji ko? Gaje Allah ya bada sa'a. Abin ba rabo da gwani ba, mai da kamar Malam Ibrahim da Hassan dan kwambo mun zo mun dauki tumanin ta gaba.